da ta dama na ce zan kawo muku tashin hankalin da kasar Amurka ta gani har ta nemi a zauna zaman sulhu. Kun ga wannan makamin shi ake kira da Khaibar Shekan. Wannan makamin da kuke gani da shi ne kasar Iran ta ringa kai muggan hare-hare a Jordan, Kuwait da Bahrain da wannan baki daya har Dubai da kuma kasar Saudi Arabia da abin da ya shafi har Qatar baki daya. Wannan makamin da shi ne kasar Iran kwana faɗan nan da aka yi na kwanakin nan wanda ba su wuce kwana 10 ba. Wannan faɗan da aka yi da wannan makamin ne mai suna Khaibar Shekan. Da shi ne kasar Iran ta ringa kaiwa kasar Amurka muggan hare-hare. Wannan makamin fa gudun iska yana gudun iska ninki 4 ne. Gudun iska sai ka ribanya shi so 4 shine saurin wannan makamin. Wai ba dole kasar Amurka ta zo ta nemi zaman sulhu ba. Wannan bincike ne wanda kasar Amurka, jami'an sirrintaka na kasar Amurka su suka yi wannan binciken, suka gane hadarin jirgin. Ba ma wai kasar Iran ce ta fito ta faɗi hadarin jirgin ta ba. Kasar Amurka ce ta fito tana faɗan hadarin jiragen yakin kasar Iran. Wannan makamin ba wai kasar Amurka ce ta fito ta ringa, Iran ce ta fito ta ringa faɗan hadarin makamanta ba, a kasar Amurkan ce ta fito ta ringa faɗin hadarin wannan makamin mai suna Khaibar Shekan. Yana nan bayan bala'i ba abin da ya ba su, suka fahimci cewa to kasar Iran a shirye take da ta tashe su aiki baki daya, sai suka ce dan Allah a daina kai hare-haren nan, a zo a zauna zaman sulhu. To har yanzu dai jira suke yi daga kasar Iran su ji yaya jagororin kasar Iran suke so a yi yanzu. Su so suke a zo a zauna zaman sulhu, faɗan nan ya ishe su. Duk da mun san munafukai ne, za a iya zuwa ana zaman sulhu su bijiro da wani abu. Duk da na ga yau Netanyahu ya je shi ma bai yi nasara akan Donald Trump ba. Trump ya ce shi zaman sulhu yake so, ya ma shiryawa biyan diyan bannar da aka yi wa kasar Iran da sauransu. Dan haka a zo a zauna zaman sulhu ba shi zai sa ya canza ra'ayi gobe ba, saboda mahaukaci ne. Sai ya sha wahala, in ya janye je dan ga kwana biyu sun dan tanadi makamai sai su ce za su dawo fada. Kasar Iran ko kullun a kere suke, kullum a kere, in so 1000 kasar Amurka za ta dawo faɗan nan ba za ta yi nasara ba. Wannan shine maganar gaskiya. So na ce zan kawo muku wannan tashin hankalin da kasar Iran ta ringa amfani da shi ta ragargaje kasar Amurka, ta ragargaje sansanin sojojin Amurka baki ɗaya wanda suke Middle East da wanda suke zagaye da Middle East baki ɗaya. Na ce zan kawo muku, gashi nan na kawo. Wannan shi ake kira da Khaibar Shekan. Khaibar Shekan. Allah ya sa mu dace. To fa halin yanzu fa irin ta canja fasalin yaƙi fa ina gaya muku, ba ta daina kaiwa sansanin sojojin Amurka yanzu hari, yanzu makwancin su take kai wa hari, hotels da ake gaya mata kana zaune. A wannan bidiyon da kuke gani, ku shiga Telegram channel ɗina za ku ga bidiyon. Ɗaya ne daga cikin hotel ɗin da sojojin Amurka suke zaune, suke wataya wasu, tun da yanzu an yi raga-raga da barikin sojojin su ba sa iya zama a nan, amma sun zauna don rada da take nuna musu lancar sun zo da za su babbako su ta kare musu, ba su da kayan aiki yanzu, sai an kuma kawo musu next part abin da ke wakana. Shine Iran ta farko su wannan kwantan bauna ta yi musu, kamar yadda Amurka take yi wa Iran kwantan bauna, to ita ma wannan karin sai da ta yi kwana biyu ba Iran ba ta kai wa Amurka hari kwata-kwata. Ta ma ta bari jikinsu ya ɗan yi samun, suna gama detecting ta satellite cewa ga inda sojojin Amurka suke kwance, irin hotel inda suke kwance, ina ta ɗauke 'yan banza yanzu dukan suna layira, har manajan ma hotel ɗin shi ma yana layira, tunda ai already duk wani wanda ya zo ya ba wa makwanci sojojin Amurka makwanci irin wannan hotel ɗin na, to kusan kamar kai ma ka zama kanka cikin wannan yakin, ko ba haka ba, to kai ma ka zama kamar soja ne, ko tunda an kada an yi manafurci kai ka ba wani makwancin ka. Me yasa in dai haka ne to irin take attacking din kasashen Laraba, saboda an ba wa wayannan sojojin mafaka su zo su zauna su yi abin da za su. To dan haka suka shiga hotel, wannan hotel din shi ma ya zama wajen fafatawa yaki, inda ita ma Iran, Amurka ta tashi har wa Iran ba ta duba lamarin nan makarantar yara, ba zuwa ta sheke yara ba, saboda suna tunanin wai Imam Ayatollah Khamenei ko yana ciki, ko imani ma ba su duba da tausayin yara in 12, 8, 9 suka je suka sheke mutane. To yanzu dai an tashi wannan hotel din ya daina aiki gabaki ɗayansa, ya zama gabaki ɗaya kan wannan raga da shi ya zama kamar kura, an gama da shi, yanzu ba zai ƙara aiki ba. Ku shiga comment section za ku ga link ɗina Telegram channel ina, ku shiga, ina sa videos na irin abubuwan nan na yaƙe-yaƙe da abubuwa wajen latest. Bacin awa ɗaya nake sa, a Twitter kai, a TikTok kake, ka shiga bio ina za ka ga link ina na Telegram, ka danna. In a Instagram kake, ka shiga profile ina shi ma za ka ga bio ina na link, ka danna ka shiga. You join, za ku dinga samun update akai, don dinga samun, ina sa videos kala-kala na yakin nan da yake faruwa ba tare da na yi sansarin ɗin abubuwa ba, saboda rikicin Facebook ba na so su wulakanta min account ɗina. Kai jama'a, ƙasar Iran ta tashi kaina a nan wajen wallahi. Nan fa ministan tsaron ƙasar Isra'ila ne yake cewa sun yi niyyar su kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin ƙasar Iran, amma shugaban ƙasar Amerika shi ne yake dakatar da su, saboda
suna lissafin cewa muddin suka kai harin, suna lissafin menene abin zai haifar musu. Kai jama'a, sun san da cewa muddin suka kai hari kan wannan cibiyoyin na ƙasar Iran, to duk wata cibiya ta man fetur, ta makamashi ta nan gabas da tsakiya, to ƙasar Iran tabbas za ta haru wannan wajajen. To sai suka fasa kai har-hara, saboda sun tabbatar hakan zai iya haifar da rikici a duniya na makamashi. Kaga wani abu ne nan, wani mugun lissafi ne wanda ƙasar Iran ba ma aikata abin ba, amma an san za ta iya aikatawa muddin aka yi haka. Wallahi an sallame ni. Me za ku ce akan haka? Allah ya sa mu dace. To wani abin ban mamaki ya faru a zuwan da Netanyahu ya a gurin Donald Trump yau, wanda maganar da Donald Trump ya yi ta ba mutane matukar mamaki, wanda ni gaskiya ba ta wani bani mamaki ba. JD Vance ya yi duk yadda zai yi domin ya hana shi Netanyahu haduwa da Donald Trump. Dalilinsa shine yana zargin cewa, kun ba zargi bane ba, yana zargin cewa wai shi Netanyahu shi yake da yana daga cikin wanda suke ingiza Donald Trump ya yi ta yaƙi wa dalili, duk da a nan cikin gidan Amurka akwai wanda suke ziga Donald Trump din, inda shi yake magana duk wanda yake sakawa ko wanda aka je yana magana a ci gaba da yaƙi da Iran da Amurka, to tabbas tare yake da Netanyahu. Dalilin da yasa shi JD Vance mataimakin shugaban kasar Amurka yayi yanda zai yi hana Donald Trump da Netanyahu haduwa, wanda wannan abu ne mai matukar wahala. So Donald Trump zai dab da haduwan ma ya fito ya wata magana wacce ta ba mutane mamaki, wacce ni gaskiya ban yi wani mamaki akan ta ba. Ya ce kar Netanyahu ya zo ya fara mishi maganan ya gano wani abu a cikin Iran tana shirin yin wani abu, ko kuma ya gano wani sirrin kasa. A'a, shi ba wannan abu zai zo ya mishi bayani ba, zai zo ne ya magana, sannan kuma yana son ma za a fara bincike akan mutanen da ake kashewa a nan Palestine. So gaskiya wannan zaman da aka yi ba lalle ya saka Donald Trump ya koma fada da Iran ba, saboda a cikin wahalan yake, yana cikin matukar wahala, yana cikin wahala sosai. So ba lalle zuwan Netanyahu, dama shi abin da ya kawo sa kenan, ya za a yi ya zo ya ƙara zuga Donald Trump, tun da dama an yi agreement da ranar Asabar zuwa Lahadi za a karfafa hare-hare, sai ga kasar Amurka ta dakatar da hare-hare tun ranar Juma'a. So wannan abin ya matukar ba Netanyahu haushi, ya bata masa rai, dalilin da yasa yace sai ya zo an yi wannan zaman kenan, ya zai yi ya zuga Donald Trump a ci gaba da yaki, wanda Donald Trump yanzu haka ya fara magana akan za su biya Iran duk wasu abubuwan da suka yi irin asara da sauransu, za su saka mata duka kudaden ta, za su bai, kun gane, irin bai da wata mafitan yanzu, dole sai dai abin da kasar Iran din ta ce, wannan shine maganar gaskiya. Sannan yanzu duk wanda da shi Netanyahu zai yi da yayi ba nasara, ba zai samu nasara abin da yake so ba, saboda rumbun makaman kasar Amurka yayi kasa. Sannan kuma ba zai iya cewa a ci gaba da yaki da makaman kasar Isra'ila ba, saboda ya san me Iran ta tanadar masa. Ba zai yadda kuma a ci gaba da kai hari daga nan cikin Isra'ila ba, saboda still ya san me Iran ta tanadar masa. So yaya za a yi zo ya ƙara ziga Amurka ta ci gaba da fada da kasar Iran? Shi muradinsa ko da Amurka da Iran za su rushe, idan suka rushe ya samu abin da yake so. Wannan shine maganar gaskiya. So za mu ci gaba da zuba ido mu ga. Trump da ya fito ya ce za su fara magana akan yadda za a mayarwa da Iran kayanta da diya da sauransu. So duk inda sun shirya da gaske din za su yi, Iran tana shirye. Idan kuma suka zo da wasa, Iran dama a shirye take. Ba ta taking edit, ba ta daukan shirmin da suke zuwa su suna su ta zaune sun nan zama a tashi. Iran kar take kallon su wallahi. Wannan shine maganar gaskiya. So zan zo dai akwai sababbin labari insha Allah, zan zo in kawo muku shi, da kuma abubuwan da suka tilasta Amurka dakatar da wannan yakin. Allah ya samu dace, ba na son bidiyon yayi tsayi ne. Dan Allah, jamhuriyar musulunci ina zaki kai wannan makamin? Jama'a ku tayani tambayar jamhuriyar musulunci ina za ta kai wannan makamin? Wai an ci jamhuriyar musulunci ta ware makamai 15,000. To kai kun san makamai nawa ne a cikin wannan zarin guda gabaki ɗaya? Ku ce wai da Allah mu dinga dan gyara zancen mu. Kai me kame da ita ne? Sama da shekara 47 ta ware tana gina ma'adananta na makamai. Ka lokacin makami 15,000 wani abu ne a arsenal ɗinta. Wani ne wanda aka ware shi, sun fi haka wanda suke a ƙasa yanzu, wanda inda har yanzu ba a zo kansu ba, na ƙarƙashin ƙasa, na ruwa, banda ma na cikin satellite. Wannan kuka ji kuka gani ba, ya kawo wannan round ɗin da suka harba shi ɗin nan ba, akalla ya kai kusan guda 100. To irin wayannan motocin da suke kare da suke ɗaukar wayannan makami mai linzamin nan sun fi bila adadin. To makami mai linzami guda 15,000 wallahi ba komai bane ba. Ko a yaƙi na tun da aka fara zuwa yanzu na sa wallahi da guya ne bata harba makami ya fi 10,000 ba, balanta na wani 15,000, wanda ta ce a cikin makaman take da su a cikin 100% ta ce ga baki da iyaka yaƙin nan ko wannan ba a taɓa ba. Shekara 47 kana tara makami wasa ne? Gurin bakin ciki kuke wa jamhuriyar musulunci. Allah, sorry da Allah, akwai telegram channel ina a nan comment section,
ka shiga kai juna za ka dinga samun update video kala-kala, ko kuma ka shiga in a TikTok kake ko Instagram ka shiga profile ina za ka ganin ɗaya Telegram sai kai join, za ka dinga samun update sosai da videos kala-kala na yaƙi da abubuwa suke faruwa. Anya kuwa ƙasar Amurka za ta iya ganganci ta tafka wannan gagarumin kuskure take shirin tafkawa idan ya tabbata gaskiya? Ni dai ina ganin da kamar wuya. Kwata-kwata ƙwaƙwalwata da hasashe na ba su taɓa yadda haka za ta iya faruwa ba. Ma'ana wai bayan dakatar da waɗannan hare-hare da zuwan Firayim Ministan ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka, wai ana ƙoƙarin duba yiwuwar yin ground invasion a ƙasar Iran. Wato karo na ƙarshe akwai sabon attack da ake tunanin zai iya dawowa, an siya lokaci ne za a yi planning din yadda lamarin zai kasance, a yi amfani da Kurdish fighters da ke Iraki, sannan a yi amfani da ƙasar Yahudu sun ce sun shirya tsaf, sannan kuma a yi amfani da sojoji na ƙasar Amurka a yi ground invasion, a lalata kak Iceland, a yi ma Iran irin ɓannan nan da ake cewa kifa ɗaya kwala da ba za ka iya tashi ba, shikenan sun yi nasara a yaƙi. Na ce wannan lamari yana da matuƙar da kamar wuya haka ta kasance, zai yi wahalan gaske ƙasar Amurka ta iya tafka wannan kuskure, amma haka fa na ga manyan masu sharhi da fashin baki akan siyasar duniya suna ta zakulo wannan labari, ni dai ina saurara a ban gasgata ba. Dalili ko shine ina kallon irin yadda abin zai zo da mummunan sakamako ne, ma'ana irin mummunan asarar rayuka da ƙasar Amurka za ta yi. Kuna kallo adadin sojojin da aka kashe ma ƙasar Amurka, yadda ake ta kai korafi ana kai ruwa rana ana tuhumar mahukuntan ƙasar Amurka, hatta shi kansa sakatare of war an titse shi ana siya resigning da dai abubuwa makamantan haka. Ina kuma ga a ce su gangancin dumbuzo sojojin ƙasar Amurka su sasa a cikin ƙasar Iran mai adadin mutane miliyan 90, mutanen da a yanzu rabin su ji suke kamar a basu bindiga masu tafi yaƙi da Amurka. Wallahi yadda ƙasar Iran suke fasace da ƙasar Amurka, mata da maza ina jin shiga yakin nan za su idan ƙasar Amurka ta kuskura ta faɗo cikin ƙasar nan da sunan yaƙi. Ku kun san me zai faru? Jana'iza ce aka yi, kusan mutane sama da mutum miliyan 30 da wani abu suka fito titi wannan jana'iza. Mafi akasarinsu duk waɗanda ko gani suna irin waɗannan abubuwan a fasace suke da ƙasar Amurka. Yau yadda shugaban ƙasar Amurka ana yakin nan ya kasa yin nasara akan sojojinsu, sai dai yana ta kai hari kan infrastructure ɗinsu, gadojinsu, asibitansu, waye mutu ya tashi ran siddi. Kamar kai ne yanzu ana faɗa da ƙasarka, yau wata ƙasa tana nan tana cillo makami a rusa muku wutar lantarki ku zauna cikin duhu, a rusa muku gada ta wucewa. Kaga wannan ƙasar wai ta raina muku hankali ta ce za ta iya turo sojojinta cikin ƙasar ku ai faɗa da sojojinku kuna gefe. Ai labarin banza ne, ai kowa ya zama soja. Duk lalacin al'ummar wannan ƙasa daga ranar da kuka ji waɗannan mutanen da suke muku wannan aikin yau ga su kuna iya ricin ɗinsu ido da ido, ai magana ta ƙare. Saboda haka na tabbatar yaƙi za su yi da al'ummar ƙasar Iran gabaki ɗaya idan tsautsayi ya sa da ma Allah zai taimaka su yanke wannan shawara. To lokacin ne kawai Iran take da damar yi musu hukunci hannu da hannu su kama su. Domin wannan shine mafi girman kuskuren da ƙasar Amurka za ta tafka. Ta ce yau ta yanke shawara wai ita mai ƙarfi za ta shigo da sojoji da mayaka su zo cikin Iran, wai sun zo su yaƙi irin yaƙin da suke shiri za su yi na kifaɗe kwala. Ba abin mamaki ba ne, za su iya yi, amma ni ina kallon casualties da asarar da za su yi zai wuya su yanke shawara irin wannan, duk da dai ai sun yi abubuwa makamantan wannan. Sun zo matakin farko ana sulhu sun yi mummunar barna, sun kisa shugabanni. An zo an ƙara yin sulhu sun ƙara mamaya sun kai hari. An zo an ƙara yin sulhu sun ƙara zuwa sun kai hari kwanaki 13 a jere. Yanzu sun zo sun yi ƙarya sun ce roƙonsu ake yi za a zauna akan teburin sulhu, ƙasar Iran ce take roƙonsu, saboda haka sun dakata da yaƙi. Daga dakatawa daga yaƙi yanzu sun fara conspiracy suna kulle-kulle, har an ga Prime Minister ƙasar da ya tafi ƙasar Amurka sun je suna can suna ganawa da dai abubuwa makamanta ka, ko kun san akwai abin da suke planning da sauransu. An ji ƙasar Isra'ila sai ƙasar Yahudu sai cika baki suke suna sun shirya da a ce ba daban shugaban ƙasar Amurka yana preventing ɗinsu daga kai hari kan cibiyoyin wutar lantarkin ƙasar Iran ba da tuntuni sun gama da su da wasu abubuwa makamantan haka. Yanzu haka ma a shirye suke su yaƙi da ƙasar Iran. Saboda haka yanzu wannan tattaunawar ita ce ake tunanin next abin da suke shiryawa shine su yi ƙasar Iran kifaɗe kwala ta hanyar dole akwai wuraren da ba za su lalata ba, wai sai an saka ground troop an shiga cikin wannan ƙasa sannan za a iya lalata su. Ana so ya amfani da tankoki da jiragen yaƙi da misil da abubuwa na ban mamaki da ake so a yi mamaya a shiga cikin ƙasa a yi devastated ɗinta. Duk target ɗin da ake ganin sai da ground troop za a yi amfani da wannan 'yan tawayen Kurdish din
a shigo cikin ƙasar Iran ai wannan bannar ƙasar Yahudu tana kawo hare-hare su kuma suna ciki suna abubuwa da makamanta haka da da'a da basetin ɗan ƙasar Iran ai mata yakin kifaɗe kwala. Wannan shine hasashen da ake tunanin ƙasar Amurka tana ƙulla shirin yi a yanzu bayan wannan tsagaita wuta, ba abin mamaki bane saboda kamar yadda kuka sani duk gabar da aka ce an tsagaita wuta ana yarjejeniya to su wani abu suke shiryawa na daban a wanda wannan shine. Amma kamar yadda na gaya muku ni fa ana lissafin ina ganin mutanen nan kila ta iya yiwa ƙarshen su ne ya zo. Kun san dama haka lamarin yake, akwai mutumin da ka fi shi ƙarfi kai tsaye amma kuma kila ta iya yiwa ajalin ka wallahi a hannun shi yake. Ka fi shi ƙarfi zaka iya kashe shi, zaka iya mai duk abin da ranka yake so, amma cikin hikimar Allah sai kuma Allah ya sanya ajalinsa a hannunka, ajalinka a hannun shi. To ta iya yiwa yanzu a irin toshewar basiran mutanen nan babu abin da ake takama da shi a duniya kamar firepower, irin a ce kana da karfin sojin sama da zaka iya kai hari duk inda ka ga dama a kasar mutum. A dukkan nau'in firepower da kuka yi amfani da shi ba ku yi nasara ba, to ku kuma banda ganganci duka abubuwan da suka faru da ku a yaƙe-yaƙen da kuka yi a ƙasashen Larabawa ba su ishe ku darasi ba. Kun kasa cin nasara a Afghanistan da bata kai 1/5 ɗin ƙasar Iran a yawa ba, amma saboda a rashin basira kuna so ƙara tafka kuskure mafi girma. Duk fa ƙasashen da ƙasar Amurka ta shiga ta yi ground invasion ta kasa yin nasara, babu ƙasar da ta kai kwatan ƙasar Iran a yawa, amma ba ku yi nasara ba sai wannan ƙasar ce za ku shigo ku ce za ku yi nasara. Wannan shine mafi girman kuskuren da ƙasar Amurka za ta yi. Muna fata Allah ya sa ta yi wannan kuskuren ya zama darasi da za a kafa mata a tarihin duniya insha Allah. Sai kuma magana ta gaba, matsalan mu kuma al'umman musulmi, wannan abun yana damuna, zan ci gaba da magana akai bana damuwa. Muna da matsala ta mutane kashi kusan guda uku. Kashi uku muke fama da matsala. Akwai matsalar mutanen da ba su yadda a haɗa kai ba domin magance wata matsala. Akwai matsalar mutanen da suke yaƙar addini. Wani ma shi ya ɗauka abin da yake yaƙa kawai musulunci ne amma fannin wata aƙida ko kuma wata ƙungiya. Misali akan shari'ar musulunci da kwana biyu ake ta kace na ce da takaddama akan ta. Wani shi yaƙar shari'a yake yi saboda jin cewa fa shari'ar nan idan aka ce shari'a ba addinin musulunci ba ne zo da shari'a, izala ce ko wasu waɗanda suke da awar ahalus sunna su ne suka zo da shari'a, sai yake yaƙar abu. Akwai kuma ɗan ta'adda wanda shi kuma da ta hanyar shari'a yake cutar da addinin. Shi tashi shari'a ta ƙarya ce da zalunci da kashe waɗanda Allah bai halatta a kashe ba. Sai ya zo ya kashe su ta yadda mu kuma duka sauran waɗanda ba musulmi ba za su rinka jin duka abubuwan da abin kyama ne, kuma duka waɗannan mutanen ikirarin musulunci suke da masu da'awar ba za a haɗa kai ba. To duka nau'ikan waɗannan mutanen ba ƙaramin cutar da mu suke ba. Ai shari'ar musulunci, addinin musulunci ne zo ya ta ba wata aƙida ba. Wani shi ƙila bai ma fahimci haka ba. Shari'a dai ta musulunci ba wani aƙida ba ne ta zo da shari'a, addinin musulunci ne zo da shari'ar musulunci. Idan ka ji kana kyamar addinin musulunci, shari'ar musulunci, to addinin ka cokan kake yaƙa, ba wata aƙida kake yaƙa ba. Na lura akwai nau'in wasu mutane saboda tsabar boko ta ratsa ƙwaƙwalwarsu sun zama da su ba sa kishin addinin, ba ma sa son shari'ar. Su kansu shari'ar barazana ce ga rayuwarsu da zaman lafiyarsu, suna kallonta a matsayin wata matsala ce da lalura. To su ma kansa sun shiga cikin masu rusa shari'ar, suna ganin cewa ai bai kamata a yi ta ba, suna yaƙarta. Har suna kira wai ga sauran kasashen musulmi su ma duk su ɗauki wannan mataki na hana shari'a gaba ɗaya. Don girman Allah ka duba wani irin rauni na imani da rashin sanin addini. Yanzu yau musulmi da yake fata a ce shari'a ta karaɗa duniya, wai musulmi ne yake kira ga sauran kasashen musulmi wai su kori shari'a don su zauna lafiya. Dan Allah dan annabi ku ji wani irin mugun tunani da ya shiga cikin kwakwalen mutanen mu. Wai mu wani irin wai musulmi ne mu a wannan zamanin? Ba ka yaƙi da dokar lalatawa da cin karo da dukkan koyarwa wani addini a faɗin duniya? Ita fa ake so a ɗabbaka ta karaɗe duniya ya zama da duk duniya ita ake yi. Ku duba ƙasa mai yawa kamar India sun halatta haka. Namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, da dukkan abubuwan da ya ci karo da koyar kowane irin addini. Hankalinka bai tashi kai irin wannan shari'ar da ko shaidan ne ya zo da ita a duniya ka ce kai ita kake so a kafa? Mutanen wannan zamani Allah ya jarabce su da laifuka nau'in duka laifukan da mutanen baya ake cewa wata al'umma irin laifin da aka kifar da ita. To mu irin wannan zamanin da Allah ya kamu na kangararru, duk nau'in zunubin da ka sani an taɓa yi a tarihin duniya, to mu yanzu an haɗe shi ana yi a lokaci guda.
kuma mahukunta ne suke ɗaurewa su ɗabbaka hakan a matsayin yanci, shine dokar da ake so ƙasar ka ƙasata da ƙasar kowa su ɗabbaka a rinƙai. Amma jama'a saboda wasu mutanen zuciyoyinsu musulmi ne, jahilci ne, ba su da kishin addini ne, ba san addinin ba ne, ba sa yaƙar waccan matsalar, addinin musulunci da shari'ar musulunci suke yaƙa. Kar ka ɗauka fa wata shari'a irin ta 'yan baboko, a'a, asalin shari'a irin wadda addini ya halatta, irin wacce fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta tare da sahabbansa, sauran al'umman musulmi magabata suka rayu a kanta. Sai bayan kafiran duniya sun ci ƙarfin addinin musulunci na aka rinka rushe wannan shari'ar. To ita ce fa musulmi yanzu suke yaƙa. Gashi nan ka je ka duba social media, dubin dubatar musulmi faɗa suke da shari'a, kakku shari'a. Ai wannan shari'a ita ce rigima, ita ce matsalar musulmi, ita ta raba kan musulmi. Saboda haka sauran kasashe irin su Niger, irin su Najeriya, duk gwamnatocin su ma ya kamata su haramta shari'a. Jama'a mun shiga uku mun lalace, in dai wannan ita ce irin al'ummar da muka tsanci kanmu a ciki, irin wannan musuluncin muka tsanci kanmu a ciki. Wala wannan ba karamin jarabawa ce da abin ban mamaki da ban al'ajabi. To kenan yanzu babu original musulmi na gaskiya kenan, nagartattu ba tsarkakakkar zuciya da suke so musulunci ya nasara a faɗin duniya. Tun da yanzu ga irin al'ummar da muka tsinci kanmu a ciki. Wannan shine karo na farko abin da yake ban mamaki a wannan gefen. Maganar 'yan ba boko mun zo mun muku bayani, mun ƙara muku bayani, muka ce muku waɗannan mutane hoto ne aka yi na ɓata wa addinin musulunci suna da sunan kafa shari'a, amma wannan bayi da alaka ta kusa ko ta nesa da koyarwa addinin musulunci. So ake duk wani mutum a faɗin duniya idan ya kalla abin da 'yan baboko suke da dukkan islamic jihadis da ake cewa suna hana zaman lafiya a duniya, ya ji bai sha'awar addinin musulunci, ya ji bai sha'awar addinin musulunci. Akwai wani bidiyo da na so na yi, amma zan ɗan yi muku tsokaci a ta shi akan gaban nan. Insha Allahu ta iya yiwa da daddare ma na yi muku bidiyo akan wannan matsalar. Dalilin da yasa ake fa yaƙi da shari'ar musulunci da kafirai da gurɓatattun musulmi dalili ɗaya ne ba. Jama'a, musulunci shi kaɗai ne ya zo da wani irin tsari mai tafiya da dokar ƙasa. Ban sani ba ko kun gane wannan gabar. Ita shari'a, in aka ce musulunci da shari'a za a yi, to za ka ga ta tafi da dokar ƙasa, ma'ana siyasar ƙasa kenan. Dole siyasar ƙasa, gwamnati a bisa tsarin musulunci za a yi. Babu gina hotel na zinace-zinace, babu shan giya, babu caca maɗauki, waɗannan abubuwan guda uku yanzu su ne manyan kasuwancin duniya. Idan kana so ka cimma yarjejeniyar ɗabbaka waɗannan abin a kowace ƙasa a duniya, abinda za ka fara yaƙa shi ne shari'ar musulunci. Sai ka nuna ma shari'ar musulunci bala'i da masifa ne, ka kawar da ita, sannan za ka yi nasara gwamnatin ta karɓi duka waɗannan abubuwan da ka zo da su. Yanzu duk rikicin da ake yi da Saudiya ai akan shari'a ne, amma da ta yadda za ta karya wasu abubuwa da shari'a suka zo da su. Ba zan ba ku satan ansa ba, wannan bidiyo ya kamata muku na musamman. Insha Allah zan zo muku da wannan bidiyon in Allah ya yarda, Allah ya bani dama a daren yau insha Allah, saboda da kai buƙatar mu faɗaɗa bayanai saboda al'umma su fahimci irin tarakuna da aka ɗana mana sosai da kuma dalilin da yasa ake yaƙar shari'a. In Allah da ina nan zuwa da wannan bidiyo, ku biyo ni a bidiyo na gaba. Zan dakata a nan. Wassalamu alaikum. Wato da damun mutane suna ta jira su ji me zan faɗa akan Faruk Abuja wanda aka kama tun satin can da ya gabata, duba da cewa an san akwai dabi tsakanina da shi. Mutane na ta tagin dina duk inda aka yi postin bidiyon Faruk sai a yi tagin dina ga mutumin ka, wasu ma ta WhatsApp, wasu ma su kira ka da sauransu. So abu guda 2 zuwa 3 zuwa 4 nake so in faɗa. Da farko ban ji daɗin kama Faruk ba, dalili shine saboda gudun kar ya shiga wannan halin yasa na taɓa fitowa na yi bidiyo nake ba shi shawarin cewa ya kamata ya canja content. Yadda yake kama sunan mutane yake ce musu kidnappers, ko ya kira sunan babban mutum ya ce masa barawo, ko ya ce yana da hannu a ta'addanci, na nuna masa wayannan kurakurai ne, wayannan abu ne da in aka kai ka gaba ba za ka iya kawo shaida akan abin da kake faɗa ba. Wanda shi Faruk ya kasa fahimta na har ya ɗauke ni waya kai ni ƙara kotu akan na gaya masa gaskiya. So still abin da nake gudun masa shi ya faru. So ba zan ji daɗi ba saboda na mai wannan hangen, shi yasa tun a baya na fito nake ce mai ka canja content, wannan abin da kake ba daidai bane. Babu wanda zai iya ja da gwamnati sai Allah. Sannan ka kama sunan mutum karar ka cewa yana da hannu, musamman mutumin da yake cikin gwamnati kuma yake wani jigo a ƙasar nan, ba daidai bane. Mutane na da tagin suna tunanin zan fito in ce ina murna da sauransu. Mu yanzu faruwan wannan abin aiki ne ja a gaban mu, dan yanzu mu za mu fito da Faruk. Dole mu ne za mu ƙara tsayawa tsayin daka, mu da muka dinga bashi shawari a baya muka ce ya kiyaye.
barista Hamza Nuhu Dantani yayi irin wannan magana bila adadin wajen jawo hankalin mu in social media mu guji kaza mu guji kaza mu guji kaza. Ya sha maganganu irin wannan akan Faruk ya ji. Barista AA Mai Goro legal advisor Christopher Musa ministan tsaro har zama suka yi da Faruk ya nuna masa kurakurai akan irin wannan abin da suke. Karshe Faruk ya fito ya ci gaba da cin mutuncin barista AA Mai Goro, wanda da yawa mutane ba sani ba barista AA Mai Goro shi ya fara kama Faruk, sannan wannan soja da ake magana ya ji an kama Faruk shi ma ya shigo. Amma ku sani barista AA Mai Goro shi ya fara daukan Faruk akan wannan bidiyon da Faruk yake masa yake zagin sa. So abin da ya fi ban mamaki shine in Faruk ya fito ya kamata ya fahimci cewa abin da yake kuskure ne. A ce kana dan adam a kama ka sama da bidiyon mutum 100 babu wanda yake goyon bayan ka, kowa da ka mai Allah ya dishi kara, sai mai cewa kai ka jawo kanka, sai mai cewa mu mun dauka ma wani shege ne kai da kake ta surutu, ashe ƙaryar banza ne ƙaryar gobe. Dama mu mun sani ko mun gaya muku Faruk bai da kowa, kuma ba uban da ya ajiye ba wanda ya ajiye shi. Maganganun da yake da takaddun da yake kafewa duka ƙarya ce, babu inda yake zuwa, ba wanda ya san shi, ba inda ya sani. So amma har yanzu ba za mu yi kasa a gwiwa ba. Wayannan bayin Allah da Faruk ya ci mutuncin ku, ya ci zarafin ku, muna masu baku hakuri dan Allah a yi hakuri. Iya abin da ya faru zai iya zame masa izina zuwa gaba. Mu muna bada hakuri. Yanzu ma aiki da ja gaban mu, dole mu za mu tsaya tsayin daka mu taimaka wa Faruk mu ciro sa. In mu ba mu ciro shi ba karshe ya mutu a can wallahi, saboda yayi laifin da akalla ya kamata ya dau tsawon shekaru a gidan yari. Wannan shine Allah ya sa mu dace mu iya bakin mu. Wato na matukar jin daɗi da naga gidan jaridan su ne ya kawo wannan labari, da naga CNN ne ya kawo wannan labarin, na matukar jin daɗi sosai. Wannan gidan jaridan da ya fito ya yi bayani akan tashin hankali da ake cikin a gidan Amurka, inda iyayen waɗanda aka kashe suka fito suna kuka suna cewa sun ɗauki kusan kwanaki 10, wasu kwanaki 6 ba tare da sun ji daga 'ya'yansu ba. Inda Donald Trump ya fito ya ce mutum 10 ne kawai, in ba kuma ba ya ce mutum 13 ne kawai suka rasu da sauransu, har irin 'yan ƙasar suka fito suka nuna rashin jin daɗinsu da yadda ya yi maganan. Kun gane? Sai kuma aka samu modern mutane dubbanni suna korafin ba su ji maganar 'ya'yansu ba kusan kwanaki, wasu sati ɗaya, wasu kwana 10, inda aka samu labarin CNN da ta yi bincikinta ta samu kusan mutum 600 wanda suka mutu. Bincikinta ma fa kenan sojojin Amurka kusan guda 600, bayan wa'anda sun tarwatse, bayan wa'anda ba a ma san inda suke ba, bayan wa'anda sun kone ba za a ma iya sanin menene a gurin ba. Ka gane? Wannan illan Amurka da ake nuna ma kenan. Ko da kun je kun musu faɗa an kashe ku, ba za a iya fitowa a nuna ma duniya ku ba, a nuna ku a matsayin jarumai kamar yadda ƙasar Iran take yi. Duk wanda ya mutu nata sai ta fito ta nuna, kuma sai ta nuna jarumtarsa, sai ta su kuma Amurka sun ɗauki wannan faɗuwa ce a kashe nasu, wai su zo su nuna ya mutu, su nuna nasu ya mutu, a zo a nuna wani jarumi ne ya mutu ma ƙasa. Faɗuwa ne suke kallon shi a gurinsu su. Ta ya za ka haɗa adalcin ma wanda za su je ku sai da ranku wurin yaƙi a kashe ku, an gwamnatin ƙasar sai dai ta ɗauki kuɗi a asirce, wasu ma fa ake ɗauka a ba, wasu ne ba a ma maganin su kwata-kwata, a ɗauki kuɗi a asirce a ba iyayenka, shikenan ka je ka mutu, shikenan ba wani fitowa a nuna wa duniya kai soja ne a wurin yaƙi ma ƙasar ka mutu. Ko da zalunci kuke yi, ku fito ku nuna wurin yaƙi ma ƙasar ku kuka mutu mana. Amma Amurka ba ta yin wannan. Dalilin da yasa kenan kasar Iran duk wanda ya rasu a wurin yakin ta sai ta fito ta nuna, ba ta rage adadi. Duk wanda in mutum 500 suka rasu sai ta nuna su. Ita ba ta daukan shi a matsayin faduwa, a'a tana daukan shi ƙara wa 'yan ƙasa kishi ne, saboda akan gaskiya suka tsaya. Amurka dalilin da yasa suke tsoron faɗa wa duniya abin da suka rasa, wannan suna tafiya ne akan dorin zalunci. To idan har suna nuna wa duniya mutanen da suke rasawa, duniya za ta fahimci cewa akwai ashe ƙasa ɗaya ma za ta iya gamawa da ku. Ka gane? Ashe ƙasa ɗaya ma za ta iya taka muku burki. Ashe duk yanda kuke kiran kanku da ƙarfin sojojinku duk a baki ne. Wallahi sojojin da ƙasar Iran ta kashe wa Amurka, wallahi ba maganan ma wai 1000 ko 10,000 ake ba. Na rantsi da Allah. A guri ɗaya inda Iran ta kai hari akwai soja sama da 2000 gurin, wani guri sama da soja 3000. Kuma za ta iya kai hari ta tarwatsa gurin baki ɗaya. Jikin karfe ne da su. Wannan shine maganar gaskiya. So ga CNN da ya kawo labari ya ce a binciken da suka yi, gidan jaridan CNN sun ce sun samu mutum sama da mutum 600 wanda suka samu. Akwai kuma wanda ba za su iya gane ma menene a gurin ba saboda sun tarwatse sun kone, wanda Trump ya ce ba za a sa su a list ba,
za a dai sallami yan uwansu da sauransu. Mutanen nan azzalumai ne, wallahi ba wani abu da za ka yi wa Amurka sai ya beka. In gaya muku Allah ya samu dace. Mu faɗa ma tuntuni daidai nan gurin ne ba masu wazo, kuma ga shi cikin ikon Allah an iso shi cikin ƙoshin lafiya. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da yasa muke ta wannan kiraye-kiraye kenan da kuma jan hankali, saboda gudun abun kunya. Wannan abun kunya da me yayi kama, gashi dai yau an wayi gari pasto ne yake mana wa'azi, saboda shi kanshi ya ga jakantar ta yi yawa. Kuma da ko ni part of it ko ban taba jin paston nan yayi ƙarya ba, ko kuma in ce ban taba karo da bidiyon sa wanda yayi ƙarya ba. Duk abin da zaka ji ya faɗa ba gaskiya ne, domin sai kaga ya providing evidence. Ni ban taba ji yayi wa addinin musulunci ko musulmai kage ba ko sharri. Duk abin da ya faɗa idan ka duba zaka ga it was there. Kurakuransa dai ni da na gani ba su wuce guda biyu ba, shine maganganu da yi game da su Ashaka da kuma baban Cinedu. Dukan mu Allah ne kadai san abubuwan da suke cikin zakatan mu da kuma manufofin mu, to kaga ba za ka hada ka ce dukan mu iri ɗaya bane. Yanzu idan ba a bangaren wa'annan mutanen ba, kai ka taba ganin wani dan musulmi yana irin wa'annan ɗabi'un? Ai su kadai ne suke yi. Yanzu kai umma wata tambaya irin ta kuritin kas, idan Allah yana karban ibada ma ya karbi ta wannan mai kama da barin, ka duba wawa jahili mai kama da bari, shege mai kama da zanibi, da ka ziyara fa ko yaran ne yazo yana faɗan maganganun nan. Ba mu haɗu ba za mu taɓa haɗuwa ba tare da 'yan bid'a. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yasma. Kai ka duba fa, to uban wa ma yake so ya haɗu da ku? Kai ko na yi addini ma na yi irin naka? Kai shi Junaidun ce ma yayi kun haɗa a wani guri, babu abin da zai haɗa ku da Junaidu. Shi fa Junaidu addinin sa ba zai cika ba sai da soyayyar manzon Allah. Kai kana ganin fuskar Junaidu ka san akwai soyayyar manzon Allah a cikin ta, ko kuma fa ko fa babu soyayyar manzon Allah a tafiyar ku. Kawai fa da alƙali ya ce kadai ta Allah ya haɗa mu da ku. Allah da kuke bautawa shi muke bautawa. Annabin da kuka yadda da shi mu ma shi muka yadda da shi. Kawai bambancin shine aqida da kuma san zuciya. Shi alƙali ya dauka su sun yadda da manzon Allah ne ko suna son manzon Allah. Wannan fa shine dalilin da yasa wannan yaran da kuma wancan jakin suka fito suke yi wa bawan Allah na rashin kunya. Ku fa fara musu yanda suke yi, ai a da hadisin nan ba jin su suke yi ba. Sai ku zo ku yi ta tutiyar ku masu ilimi ne, amma da kun bude baki kun yi magana sai a ga ashe masu karatu ne ku, mugayen dabbobi ne ku. Shi yasa zaka ji Allah yana cewa, yanzu zaka ji wawayen nan suna cewa sai qul sifa'u minan nasi. Idan banda jaki ku da kuka ce mushrikai yan bid'a, to kuka sani ko alkali ya je kiran Junaidu zuwa ga addinin musulunci ne? Ko kuna tunanin babu wata hanya sai wannan tumasancin da wannan dabbancin shi zai sa mutum ya bar tashi fahimtar ya zo ya yi taku? Babu wani mai hankali da zai bar addinin sa ya shigo wannan addinin naku, ai sai dai in mahaukaci ne. Ni ba iya tunani na malam alkali yana so ya gwada wannan ayar akan shi Junaidu ne ko za ta yi aiki. Udu ila sabili rabbika bil hikmati. Malam ku duba rashin mutunci irin na Fir'auna ba, duk duniya ba a taba dan tijara mara mutunci irin Fir'auna ba, amma Allah ya ce da Annabi Musa da Haruna idan sun je fa kula lahu qawlan layyina, ku gaya masa magana mai daɗi. Amma kuma ko ku yau dai bari muku wannan tambayar, ko kuna tunanin kun fa annabawan Allah iya da'awa ne? A tunani na idan da gaske kuke wannan da'awar, dan Allah kuke wannan da'awar, so kuke mu shigo addinin musulunci, to ai at least ya kamata ku dinga mana wayo, kuna mana kyawawan lafazi irin yanda ake yi wa mace ko? Ai duk taurin kan mutum fa hikima ake masa da wayo sannan ya saurare ka. Babu yanda zai kana son yarinya ka je ka tare ta da zagi kuma ta tsaya. A'a, ba ku da falsafa, ba ku da balaga, shi yasa masussuka ya daga muku hankali. Da ka ziyara fa a zamanin nan da ta zama useless, ba a yin ta, ba ta da amfani, wanda ni sai an yi sauka a kaina ma sannan nake zuwa gurin wani. Amma wannan Jamilin fa yazo ya kafa bambari yana zagin wa'annan mutanen, ka rasa ma ina suke samun wannan time din. Shi kuma alkali wani zo ya zauna wai shi zai bashi amsa ta ilimi. Ni wallahi alkali ba zan boye ma ba, kai ka fa bata min rai. Wai na ga dan uwa dakta kaza ya min gyara, ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Waye daktan wannan jakai? Ka taba ganin jakin dakta? Yanzu kai ba za ka yi mu'amala da kowa ba kenan sai dan izala. Wannan ma wani kalar tunani ne? Kai fa ba sa'arsa bane, maybe sa'an ubansa ne, amma wai shi yake gaya ma ta wa za ka yi mu'amala. Kai shi yasa ɗaya daga cikin malaman ku yace ba ku da tarbiyya. Su wannan ma gaba ɗaya baya layin tarbiyya, wannan layi ne na marasa tunani, layi ne na jakuna, layi ne na dabbobi. In ba dabba ba babu wanda zai ma wannan abin. Wanda ka ji ya ce ba dama a yi addini sai yanda ya fahimta, to in kana lissafin 'yan ta'adda karka rufe baka sa sunan shi ba. Shi yana da ta'addanci na tunani wanda shine farkon ta'addanci. Dole ne sai mun yarda cewa akwai sabanin fahimta, kai naka yadda ka fahimta ni ma in yi nawa, amma mu mutunta juna. To Allah ce kada ka tsammaci Allah gafilan gafalalle ne shi. Gafla gaba take da mantuwa, an wuce mantuwa. Wato shine hankali ya zama bai kai ma ga abu ba. Ka san ita mantuwa, hankali ya san abin sai kuma ya dan kauce, shine mantuwa. To amma ita gafla
hankalin ma bai kai kan abun ba, to karka tsammaci Allah gafalalle ne. An kana so ka samu gafalallu, to koma ka duba. Ina za ka duba ne? Ka fahimta, in kana neman ka samu gafalallu, ai akwai inda za ka duba. Ina za ka duba? Na? To kaji mala ya ce cikin gwamnati. In kana neman ka samu gafalallu, to ka samu ba duka cikin gwamnati ba, ba duka 'yan siyasa ba. A'a, ka samu ɗan siyasan da ya kasa tuna cewa ran bayin Allah amana ce a kan shi. Duk ɗan siyasan da ya manta cewa ran bayin Allah amana ce a gare shi, to wallahi ya zama gafalalle. Ba za ka san darajar ran ɗan adam ba sai ka koma ka tambayi wai menene saƙon da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar wa wannan al'ummar gab da zai tafi ne a hajjin bankwana a filin arfa. Ya ce, ala ku saurara, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Ya ce, kun ga jininku da dukiyarku da mutuncinku, to haramun ne ba a kanku. Kar wani ya taɓa jinin wani, kar wani ya taɓa dukiyar wani, kar wani ya taɓa mutuncin wani. In ji wa? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ka tuna fa ranan da ya faɗi wannan magana ranan arfa ce. Ha? Ranan arfa rana ce mai alfarma, watan arfa wata ne mai alfarma, haka? To kuma a ina ya faɗa? A filin arfa, a gari mai alfarma. To sai ya ce, ka hurmati yaumikum hadha fi shaharikum hadha fi baladikum hadha. Ya ce darajan waɗannan abubuwa da na gaya muku, alfarmarsu, tsarkinsu da bai kamata a taɓa ba, to yana daidai da tsarkin wannan rana ta arfa, kuma yana daidai da tsarkin watan hajji, kuma yana daidai da tsarkin filin arfa, garin makka. Yanzu za ka samu musulmin da zai je ya kai farmaki a filin arfa ya kashe mutane? To ai ba bambanci da Zamfara da filin arfa wajen kashe mutane. Wallahi in ka kashe mutum a Zamfara ko a Katsina ko a Sokoto ko a Arewa ko a Lagos ko a ina a duniya ka kashe ran ɗan adam, wallahi daidai yake kai gara rushe Ka'aba. Na san kana mamaki, Ka'aba fa, Ka'aba din. Wannan magana sai in ce maka ma ba ni na faɗa ba, na aro ta ne daga wajen Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu, halifan manzon Allah na nawa? Na biyu. Ya kalli Ka'aba ya ce, a'lamu annaki la'azima wa hurmatul muslimi inda Allahi a'azamu minki. Ce na san kina da daraja, amma wallahi tsarkin jinin musulmi a wajen Allah ya fi ki daraja. Da a kashe mutum ɗaya gara a rushe Ka'aba. Amma duk sai ga ana ta kakkashewa kullum kaman ana kashe kiyasai. Gashi nan a Lebanon, gashi nan a ina ne, Ukraine da Rasha, gashi nan a Iran da America. Ko da yake na ji an ce an ɗan tsaye da wuta. To
Allah ya sa kar a dawo gidan jiya. Ni kam ina jin fa gaba ɗaya a cikin wannan shekarar na cire best dina domin har yanzu ban ga videos din da suka fi bani dariya ba sama da wa'annan guda biyun, sai dai ko maybe a cikin waƙoƙin Sani Danja. Jama'a wai ina yan Maiduguri ne ko babu su a social media nan ne ko kuna so ku ce mana takamaimai ba ku ga wa'annan videos din ba ne? Tambaya ce fa muke da ita guda ɗaya, idan da kun amsa mana tun jiya ma da ba lallai mu ƙara yin wannan bidiyon ba. Ita wannan zawiyar da shi wannan mutumin yake ta rantsuwa cewa shi shugaban ƙasa a nan yayi karatunsa kuma har yayi hadda Qur'aninsa, takamaimai akwai ta ko ba? Mahaddacin alkur'ani ne shi shugaban kasa, mahaddaci a Maiduguri ya haddan alkur'anin sa, in wanda suke zagin sa aka zaka zaka gashi Allah ya gwada mutane. A wace zawiya gwani na da gwani kwalo a nan yayi karatu, kuma ka je ka tambayi yan Maiduguri. Kun ƙara da yaji da kunnuwan ku ko shi ya ce mu tambaye ku, ni ban san wani dan Maiduguri bane da na tambaye shi. Muhammadu Gwani Kwalo. Ni mutanen nan fa wani zubin suna bani mamaki, ka rasa nawa ake basu ko nawa suke tunanin za su samu da suke zuwa social media haka suna disgracing kansu, suna da iyalai suna da yaya, amma ina su shafawa idan su kwalli kawai. A duba mutumin nan fa yanda ya zake yana rantsuwa akan ƙarya, kuma tambayar da aka mai daban amsar da yake bayarwa daban. Na rantse maka da Allah mai gida cikin girmamawa da ladabi da kyakkyawan lafazi, billahi la ilaha illa huwa mai girma shugaban kasa bai san wannan ayar ba, kai bai ma taba jin ta ba. Dalikumullahu rabbukum khaliqu kulli shay'in la ilaha illa hu. Ai yanzu saboda Allah cikin girmamawa wannan muryar ta ma kama da wanda yake karatun nan, amma ka duba yanda kake ta rantsuwa, ka san haddar Qur'ani kuwa? Abinda kullum muke gaya wa jagororin APC ko kwance muke musu tuni domin mun san sun sani, idan za su turo wanda zai yi magana a madadin su ko a madadin APC to fa su tabbatar sun turo wanda ya san me yake yi, domin wannan automatically fa a wajen wanda ya san me yake ya san maganganun sa ka da jam'iyya ne. An tambaye ka alkhairin shugaba da kuma dalilan da za su sa a ƙara zaɓarsa a nan gaba, ka ce wai mai riko da addini ne kuma mahaddacin alkur'ani ne, kaga automatically ka kori Kirista fa daga zaben sa. Kuma ma mu ina ruwan mu da haddasa, hadda zamu ci dama mun zabe shi ya koya mana karatu ne ko ya ga mana shi mai riko da addini ne? Idan ana maganar siyasa ku yi maganar siyasa, ku daina shigo da maganar addini domin ba su da wata alaka ko ta kusa ko ta nesa. Muna yin siyasa ne babu yanda zamu yi a bisa larura, amma wallahi kafirci ce. Rantsuwa fa kai cewa ba za ka yi amfani da alkur'anin nan ba, da constitution za ka yi amfani, to kai waya ma za a yi maga daidai ne saboda Allah da Annabi. Ranka ya dade mu sa maganar wasa ma a gefe, dan Allah ku daina shigo da maganar addini ko siyasantar da addini a cikin maganar siyasa. Mai girma shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu ba iyaka musulmai yake mulka a Najeriya ba. Dalilai da yasa aka ce ma ka daina hada maganar addini da siyasa, kar a barka haka. Bature da kansa ya kira shi da dating game, kaga a cikin addinin musulunci babu wani abu mai suna fa dating game. Ina ka san dating game ko abal. Akwai kuma wani sayin Jewish conspiracy wanda ake cewa the political has nothing in common with the moral. Ita harka ta siyasa in ji masu abin fa wanda suka programming din system din, a takaice suka ce ba ta da alaka da addini, ba ta da alaka da tarbiyya, ba ta da alaka da amana. Ai na gaya ma dating game a bai ko ka san fasarar dating game ina. Amsar ku nan gaba idan an muku game da siyasa, menene dalilin ku na zabar shi shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu, ku kawo dalilan ku kamar haka. Talakawa sun samu saukin rayuwa, infrastructure, titi, asibiti, makaranta, wuta da kuma sauransu. Amma a tambaye ka da bakin ka ka faɗi dalilan da za su sa a fito a zaɓi gwanin ka ce wai mai riko da addini ne kuma mahaddacin alkur'ani ne, kai wannan ma ni kala hauka ne. Ai kamata yayi a wayi gari ma mu ji wani executive order daga fadar shugaban kasa an turo a zo a tafi da kai, kana nufin shugaban kasa bai yi komai ba kenan?